kai ka sani ba wanda ya isa ya taba mu. Yanzu za a yi kudin ba sanyi, yanzu za a fara lalibe ba duhu. Mu idan mun tashi mun fi mota ta'adi. Kai durin wannan kai ya sara Allah mu masu ta'adin tsiya kamar kifewar mota. Kai ka sani dan sani. Kai ka sani dan sani. Ba kyau ba gani. Hatsaniya series film ne wanda za ku dinga samun sa duk ranar Lahadi a tashar Calypson TV. Yaushe ne na ɗauki kuɗi na baka, amma fi sabilillahi baka kula da kankana da kwana biyu. Nan a ganka ka gifta da yarinya, can a ganka ka gifta da yarinya. Hatsaniya series film ne wanda za ku dinga samun sa duk ranar Lahadi a tashar Calypson TV. Dama na dai ban sa ba. wallahi wai hanni dai sa wasu kula ke yi su da kaga dalla duk da ka tambari ba karasa kuma